Dan Allah tambaya nake, wannan bawan Allah nake tambaya. Na mutsi na ganshi ne saboda na ga yayi ko bai ba sai mun canza shi. Na danka miki gaba ɗaya akalan rayuwa. Ki je ni duk inda kike so. Ba ni da sauran zabi. Duk inda kika je ni nan ci hanyar da zan bi. Gaskiya ƙawata wannan gayan haɗaɗɗe ne. Amma shi kogon zuciya yakan kasance tare da abin da aka ajiye masa a ciki na har abada. The rain is descending from the sky while the aeroplane is ascending from the earth. Treating a human being with respect is more than valuable than to feed an animal. Kalami Hujja. Ni fa na gaya ma ban da wata matsala. Ni fa na gaji da wannan rainin wayan nan. In yi ne ba ki yi ki fito ki min bayani mana. Na gode wa Allah da kai da kanka ka fahimci cewa babu sauran son ka a zuciya. Duk wani kalan kisisi na da zan yi da makirci domin a manya so ne na san shi. Wani irin mummunan abu kuma amma gaskiya wani da ke zuciya da ba. Kai ko malam haka ake yi. Yarinya ta ce ma ba ta lafiya ko ka bi ta da faɗa sai faɗa kake je mata? Kai ko ba za ka gane ba. Yarinyar ce akwai ban haushi wallahi. Kawai dai idan za ka gyara idan ko ba haka ba kana zaune wani zai zo ɓace ma da garin zuciya ka tafi karfe. Ai ko wallahi sai dai mu rasa ni da shi dan kashe shi zan. Kalami Hujja. He's a key player. He's a player. He's a real player. He had the whole center and back defending. No such a woman or no such a girl surviving from his side. Kalami Hujja. Gaskiya dole ki shiga cikin rudani. Amma shawara idan baki ita ce. Ki bi zaɓin mahaifinki. Ce kika ba shi dama ya zaɓa miki wanda zuciyarsa take so. Tunda kin ga an ce idan so cuta ne. To hakuri ma maganin sa. Amma ba abu ne mai sauki na manta da wanda nake so ba. Wallahi gaba ɗaya kaina ne ya kulle. Anya kuwa? Domin ku soyayyar da aka gina kan wanda ne. Na rushe wannan shawara. Yaro da yaro ne Ki faɗa min gaskiya dan kiransa zan yi in tambaye shi kafin mu sai take wajensa. Kwanaki ne muka haɗu da shi a joint. Shi ne nake so mu ƙara haɗuwa. Ka sa ido kawai kaga aikin zan yi mana mu je mu kwashi gara. To yanzu da uwar ranar ina za mu kai ta. A ɗinki Amira, kar ki sake zuciyarki ta raya ni. Ke, bari ma in tabbatar miki har kashe mutum zan iya yi. He said a trap, but he's always been a human being. He said a trap, but always tried to be a treachery. He said a trap, but never missing a premises. While the old ladies never escape his trap, while the old lady never escape from his side. Kalami Hujja. Ko dai kana tsoro kada budurwarka ta gan mani. A cikin jami'ai mahaifa ban taɓa ganin shekara irin ki. Ario Block TV brought you a big blockbuster movie on the web series Kalami Hujja. Kalami Hujja, executive producer Ario Block Media, producer Adam Lorey, and directed by Amin Lawar Arahus 747, the young and the best director on the block. Kalami Hujja. Kaga za ka kama ka banni da wannan mara mutuncin. Wallahi sai na koya ma hankali. Ka zo kake ta jiba shi da wannan munanan kalaman. Wannan wani irin auka ne zaka zo ka shaƙe ni. Kana faɗa mun da ban sai kalaman wanda ban ma sani. This movie will come to you on every Wednesday, 8 p.m. Kalami Hujja. Stay tuned and watch Kalami Hujja.